labarin shugaban barayin Najeriya a ƙasar waje. Wannan shine wanda ake kira da Malam Bashir. Malam Bashir ya shahara da fannin sata. 'Yan sandan Najeriya sun kasa kama shi, amma da ya je Amerika yi wata sata, nan da nan aka kamo shi. Ana cikin jama'a, kawai sai ya warci jakar wata mata, ya zura da gudu, inda ta sa ihun ɓarawo. Jami'an tsaro suka biyo shi. An yi a kama shi saboda tsananin gudun shi, amma an kasa kama shi. Kawai ya shiga cikin wani gidan rawa inda ake kira da club. Aka neme shi aka rasa. Kawai shugaban 'yan sandan ne ya ce, barawon nan da gani dan Najeriya ne ko? Aka ce eh. To abin da za a ɗauke wutar gidan, bayan minti 3 sai a kunna. Aka kashe wutar gida, bayan minti 3 sai aka kunna wuta. Kawai abin ga da dan Najeriya ya ce nefa, ya ce ga can ku kama shi shine barawon ku. Kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taba mana alama ta kararrawar sanarwa, ta yadda za a ringa sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun daura a wannan tasha taku mai albarka. Mun gode.